Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya Abubakar M Zandar, ina ƙara godiya da kulawa da bibiya na kan abubuwan da nake postin waƙoƙina da sauran abubuwan da suka shahi. Ina jin daɗin kasancewa da ku a koda yaushe saboda ita rayuwar nan duk wanda yake yi da kai ba ƙaramin alfarma ce ba. Tunda akwai wani yanayi da kai amma ba yi ne ba yake maka soyayya ta gaskiya sai famar a koda yaushe mutum yana jin daɗi ya samu waɗanda suke yaba mai da waɗanda suke kwatanta mai idan ya yi kuskure. Kuma ɗan adam mu ajizi ne, duk abin da za mu yi ba mu tsallake yin kuskure ba a koda yaushe. Kuma muna jin daɗin masu ba mu shawarwari akan ko bisa waƙa ko kuma akan wasu abubuwa da suke kasancewa wanda mun yi daidai da inda muka yi ba daidai ba laifi ba ne ba. Muna jin daɗin kasancewa saboda duk mai son ka shine ke baka kula kuma shine yake kishinka, shine yake taya ka kare martabarka a koda wani lokaci a kowane hali. In kun yi saƙonni ban diba ba ko ban samu lokaci ne kuma sai da kuzari kamar yadda kuka sani zan iya yin connecte. To a lokacin da na hau connecte na samu saƙo, na diba na wancan. To lokacin da na ce zan diba na wancan wani ko kai tsaye ne zai so yi magana kai tsaye ko wani ko wasu ko wata ko wani kun gani akwai saƙonnin da dole sai da uzuri. Kuma in kai saƙo guda ban ce ba zan iya ganin shi a sama bisa WhatsApp zan gani, amma ka jaddada da yin saƙo ka yi sin ka ƙara in ka gana hawa alli sannan zan ga sin ka saƙon nimero sabo ko nimero ake da shi ne kawai. Na godiya kuma da Allah a ci gaba da juriya da haƙuri da mu sai da haƙuri duka duniya ma habsa da take tafiya. Na fata alkhairi na yin na tare da Elisa merci na gode sosai insha Allah na tare kasance da Abubakar M Zandar TikTok, Abubakar M Zandar Facebook.